Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda hankalin kasuwar goma dan bandagan nan wato Bello Turji ya tashi, inda da yake neman tuba da kuma a zo a zauna a yi sulhu. Sai dai kuma za dai ku ji irin yadda al'umma da dama suke masa martani akan cewa babu maganar sulhu a daidai lokacin da yake kisan mutane, me yasa baya tunanin sulhu. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a jihar Katsina aka kama infoma masu taimakawa 'yan tada kayan baya akalla sama da mutum 1000. kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin bayan kashe Halilu Sububu da kuma kashe Sani Wala Burki da kuma kashe wato Baleru na nan daman kasurgun dan bindiga, irin wasu bayanai da jami'an tsaron sojan ƙasar ta Najeriya suke ƙara ci gaba da samu. A sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun bidiyoyin da kuma cikakkun irin furucin da kalaman dan bindigan wato Bello Turji yake yi. Sannan kuma masu sauraro dan Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da a ce za a yafe wa kasuwar goma dan bindiga irin Bello Turji Kacalla? Kuma shin kuna ganin ya dace da a yi sulhu da Bello Turji Kacalla? Ko kuma a kawai kuma dai ba ku goyon bayan sulhu, kun fi so kawai shi ma a kashe shi a ci gaba da barin wuta? Allah ya ba wa sojojin Najeriya nasara a kai shi kamar yadda aka kashe Halilu Sububu da Baleru da kuma sauran 'yan tada kayan baya. Amma masu sauraro kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka a Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Mu abin da yasa muke son ai sulhu, jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da basu je ba su gani ba, yan sa kai su kashe su, mu yan bindiga mu je mu kashe su ba bisa duk ka'ida ba. Ka tuna annabi wa inga yi wa'azi da sauransu, babu inga ya zage wani, amma ka koma teburi kana ka buga wanga benti ka yi mi ka ce ai kaza a ba da Allah da kiki ka zama dabba kamar ka, kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi ya hika wayo ya hika sanin darajar Qur'ani. Ina gode ma Allah, al'ummar duniya duk wanda ya gana kuskure ina bashi haƙuri. Na gode, haza wassalamu. Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin kalaman da kasuwar goma ɗan bandigan wato Bello Turji yi a ranar da aka kashe kasuwar goma ɗan ta'addan wato Halilu Sububu. Turjin dai ya saki bidiyon ne cikin sanyaya gwiwa, kuma kazalika ya saki bidiyon ne a farkice, domin dai duk wanda ya kalla bidiyon da muka sako kaɗan daga cikin mun sake bidiyon yana nan akan wannan tasha tamu cikakken bidiyon. Za dai ku ji irin yadda Turjin yake magana. Tabbas Turjin ya riga da ya laushi, domin fa yanzu ya tabbatar da cewa babu sarki a duniya sai Allah, kuma yanzu ya tabbatar da cewa tabbas jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya sun fara sauya salo, domin yanzu jami'an tsaro sun ma daina karɓar umarni akan idan sun kama 'yan ta'adda gudanar da bincike ko kuma ce za mu miƙa shi ga kotu. Yanzu dai sojojin Najeriya sun fara sauya salo, in so kama 'yan ta'adda sai sun kashe ma kafin nan suke sanarwa akan cewa an yi arangama kuma sun kashe, wanda kuma al'ummar Najeriya suke bayyana irin jin daɗin su, kuma al'ummar Najeriya suke jinjira ga sojojin ƙasar ta Najeriya akan irin wayannan gagarumin nasarori da suke samu. Sojojin Najeriya dai sun bayyana kan cewa ba fa 'yan ta'adda fin karfin su kawai suka yi ba, a'a saboda kawai halin da ƙasar ta Najeriya ake ciki ne. Hakan ne dai yasa 'yan Najeriya ke ganin gazawan sojojin. A halin da ake ciki dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar halaka kasuwar goma ɗan ta'addan nan ne wato Baleru. Amma dai kafin dai mu kai gaba ku labarin irin yadda aka kashe Balerin, bari dai ku ji irin yadda jami'an tsaron suka samu nasarar kashe wato Sani Wala Burki. Sojojin Najeriya dai sun aika da rikike dan ta'addan da ya addabi jihar Katsina Sani Wala Burki zuwa Barzahu. Jami'an sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka Sani Wala Burki, ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'adda da suka jima suna addabar jihar Katsina. Wala Burki ya gamu da ajalinsa ne a ranar Asabar a wajen jami'an tsaro na haɗin gwiwa a yayin wata arangama da suka yi. Wala Burki shine kasuwar gumdan bindigan da ya juma yana addabar ƙananan hukumomin Safana da Batsari da ke jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma jami'an suka samu nasarar kashe shi. Halalin da ke ciki da al'ummomin ƙananan hukumomin Safana da Batsari sun bayyana irin jin daɗin su da kuma gagarumin farin cikin su akan nasarar da aka samu gurin kashe wato Sani Wala Burki, domin dai ya jima yana cin karnukan su babu babbaka, kuma kazalika ya jima yana addabar mutane a wannan yankin. Yasa da al'umma wannan ƙananan hukumomi suka bayyana jin daɗin su da kuma gagarumin jin daɗi akan irin wannan gagarumin nasarori da jami'an tsaron suka samu gurin kashe Sani. A kuma zalika dai bayan wannan nasarar da jami'an tsaron sojan ƙasar ta Najeriya suka samu, duk da haka dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba ko kuma su tsaya a nuna murna da kuma jin daɗi bayan da suka kashe Halilu Sububu.
inda dai so ƙara samun ƙarfin gwiwa, inda kuma so ƙara kashe wato Sani, wanda kuma a jiya dai jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya so ƙara samun nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Baleru, wanda dai shine dai yana ɗaya daga cikin manyan yaran kasuwar goma 'yan ta'addan nan wato kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, wanda dai a baya dai har Turjin yayi tutiya akan cewa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar ba Balerin sa so kama ba. To yanzu dai jami'an tsaron Najeriya ba ma kama suka yi ba, kashe shi suka yi, tare kuma da wasu kwamandojin sa akalla sama da mutum 30 da kuma kwato wasu muggan makamai a hannun Balerin. Haka kuma zalika dai jami'an sun bayyana kan cewa tabbas suna ci gaba da ƙara bincike, domin sun kwashe wayoyin 'yan ta'addan, suna ci gaba da ƙara bincike akan irin mutanen da 'yan ta'addan suke mu'amala da su. Haka kuma zalika dai a jihar Katsina, inda gwamnan jihar Katsina gwamna Malam Dukku Umar Rada ya bayyana cewa rundunar 'yan sa kai da suka kikira wato CWC da ya kafa a Katsina ta kama 'yan leken asiri da ke aiki da 'yan bindiga akalla mutum 1000. Gwamna Rada ya ce waɗanda aka kama da aka fi sani da Informa an gano suna aiki ne da ƙungiyoyin 'yan bindiga daban-daban a faɗin jihar Katsina. Malam Dukku Rada ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin babban hafsan rundunar sojin saman Najeriya Hassan Abubakar ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar da rundunar sojojin saman Najeriya na NAF wajen daƙile ayyukan 'yan fashin daji. Gwamnan ya kuma ba rundunar sojin tabbacin cewa gwamnatinsa a shirye take da tallafa musu ta kowace hanya da suke bukata domin dawo da zaman lafiya a cikin jihar ta Katsina. Duk wanda ya bayyana irin ci gaban da aka samu wajen ganowa tare da tafke infomomin 'yan bindiga, inda ya bayar da misali da rawar da dakarun CWC na Katsina suka taka. Ya kuma kara da cewa gwamnati ta haɗa hannu da masu ruwa da tsaki a ƙananan hukumomi domin gano tare da kawar da 'yan bindiga daga doron duniya. Bugu da ƙari, gwamnan ya ce sun gano cewa rashin aikin yi, jahilci da fatara ne ke haifar da kalubalen tsaro a jihar Katsina, kamar da duk ɗan ya bayyana. A cewar da akwai buƙatar magance tushen matsaloli, inda ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ninka ƙoƙarinta domin cimma wannan buri. Gwamnan ya ce gwamnatinsa ta haɗa kai da sarakuna, malamai da shugabannin al'umma domin zaƙulo miyagu da yin maganin su a ƙauyuka. Da dai gwamnan duk ya bayyana kan cewa tabbas akwai hanyoyi da suka dace a bi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma su kuma Informa da aka kama a yanzu a da ke ciki da ana ci gaba ne da ƙara tuhuman su, domin akwai bayanai da suke ci gaba da ƙara fitowa, wanda kuma gwamnan ya bayyana kan cewa tabbas rundunar 'yan sa kai da aka kira a jihar Katsina ba karamin kokari suke yi ba, inda ma za a ƙara ɗaukan wasu rundunar a karo na biyu, inda aka ware kimanin kuɗi sama da biliyan 1.5 domin ƙara inganta harkar tsaro da kuma ƙara taimakawa 'yan sa kai a jihar Katsina. Duk wanda ya bayyana kan cewa ya zama musu dole kuma wajibi ne a wuyansu su iya nasu bakin kokari domin ganin tabbatar da ingancin tsaro, kuma suna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiga lamarin, da Allah ya dafa musu domin su san cewa tabbas ba za su iya ba, amma suna iya bakin kokarin su. Kuma kazalika suna kira ga al'umma da kuma 'yan ƙasa da a ci gaba da taya su da addu'a domin Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Duka da yana ci gaba da nanatawa kan cewa tabbas wannan matsala ba iya gwamnati bane take da alaƙin magance ta, domin fa akwai gwamnatin ma a cikin ta'addancin. Dole ne sai 'yan ƙasa sun dukufa da addu'a har Allah ya kawo ɗauki. Duk da ya bayyana kan cewa ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, za su ci gaba da kokartawa har Allah ya ba su nasara na shawo kan wannan matsalar tsaro da take addabar jihar Katsina.